in fa gama cewa gidan biki me ya kamata mu kuma ke ana sati da gidan biki bro sai ne a tare ne fa a gidan kace mun karfe 4 ne kai ka san halin da abin ba yanzu ma ka san irin kare da shi da tafi ba wannan ba karka daga magana maka shiga ciki wanda ba ka tibi ne wannan hayaniyar ba matsala ba san kala hankali da kaga harkan nan ba ka san yadda take ba yawa to ina zuwa damar na da magana da kai ba da wancan zuwan fa da ka zo baka bar na dana ba ka riga ka sani ke ya ɗaya ne wannan ai ba matsala ɗaya ne ba matsala ɗaya ne ai kar da zama cikin ni mu shiga cikin can ba wani abu shi za ka zama kai na gani adire da sauja ba matsala ne ko kaga da shi wancan ya kai awa 4 a gurin nan yan makaranta ne ake kawo su ake aje su a gurin to yaran nan zai da ki kaya ya rabu ma da ga wani sarki alƙar'an zai da ki kaya iskanci ake yi wa unguwatan da na kawo ƙarshen wannan iskancin Allah ya ta He tried it. samu ne malam Audu sai kuma ciki dan Allah a'a da famun asiri wallahi wannan da haka sai shiga nan ban san su ba a'a bari da bai mun ina zuwa zaka bayyance na yi wallahi kucewa za su suka ce taimaka musu da guri ba ma san me za su yi ba dan Allah yanda Allah ya rika ba su yi famu to shi da duk mutum suke a'a ni haka ni yanzu ko wani abu faɗa mu ba ka ni kalli da yasu ne kana makala da matsiyaci banda abun yan gama hefa mun shiga ciki Kudo yana cikin kudo na faru ne a'a Jamilu wannan fa wai amma kace baka san su ba na fi ka iskanci saboda ka nima sai an ban ne wani dan dana ne zaka dan kai iska ne fa nima Allah mala je ka to mu mutu ne gara shi jama'a gashi dan ba ai sai an tafi